ya ɗora na haƙƙin al'umma na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce abu ya ci, saboda zan gaya maka wallahi billahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye dan ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su kai wa mutane dauki, amma ba za su ba sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa wanda bari ga maka wallahi billahi duk inda wani dan bindiga yake yawo in ya fita na san a wannan zai inda maka koyo duk inda suka fita muna kallon su mun san ba mu san amma ba yadda za yau da ni mai ba da umarni wallahi ina gaya muku ba za a yi wata biyu ba za mu samu ƙarshen wannan. Bacin haka bacin askarawa da na ɗauka na je na ɗauko maharba daga Yobe da Maiduguri, yanzu haka ina da su fiye da 2000 da nake biya na ba su motoci na sai sabbin bindigogi da makamantansu. Akwai lokacin da suka fara faɗa nan sun shiga shinkafi wallahi billahi ina nan zaune a gida su cewa dole ne su sa ka sai aiki. Irin abubuwan da muke fuskanta kenan, amma duk da haka wallahi tallahi mun dogara ga Allah, mun yadda shi yake kuma ba za mu fasa abubuwan da muke ba don mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan kanta. Kuma abin da kullum yake tambaya shi ne cewa shin mutanen nan da suke kashe talaka mai talaka yi maka? Menene dalilin za ka shi talakan nan yana neman abincin da zai ci da safe ko da rana, wani su da yake cin abinci ka je ka same shi ka ɗauke shi ko ka kashe shi ka kona gidan shi ka kona abincin shi, me ya maka? Na faɗa akan cewa inda an masu zalunci ni na yadda me suke so, shin makaranta suke so zan gina musu makaranta, ruwan sha suke so zan ba su ruwan sha, asibiti suke so zan ba su asibiti, duk me mu zama lafiya. Wallahi billahi na gaya maka in yau ni ne nake da yancin zan ba su umarni su yi, Allah na baka sati 2 za mu gama wannan yaki. To amma ina ƙara ba al'umma hakuri, na sani har ga Allah wallahi babu abin da ba na yi don mu samu sauƙin tsaro a wannan jihar. Kuma ko kai ka san yanzu duk da waɗannan ƙalubalen da muke fuskanta yau ɗin nan ka duba fiye da da yadda ake kashe mutane da a cikin jihar nan abin ya rage, sai dai da yawa ana yin shi ne don siyasa, wani wurin ma ba a yi ba za a ce an, amma ba su sani ba suna ma jihar illa. An siyasantar da tsaro, amma fata na shi ne kamar da ke roƙon Allah duk wanda yake da hannu a cikin wannan matsala ta tsaro ko yake jin daɗi ko yake siyasantar da shi, Ubangiji Allah ka kaskanta shi, Allah ka tuna mashi asiri, Allah ka nuna mashi kan tunan nuna. In mulki yake nema Ubangiji Allah ka rikaba shi, in kuma yana kan mulki ne ina roƙon Allah ya ƙwace wannan mulki saboda zalunci ya yi ba. Shin mun wanda za mu mutu, mun wanda cewa Allah zai tambaye mu ran ɗan adam ka siyasantar da shi. Da yawa muka yi roƙa cewa a kamar ɗauki ba a yi, yanzu kana gani zaɓe ne aka yi a ƙwarar na moda, sojoji da 'yan sanda da aka turo ban taɓa ganin an turo wani su gudan sosai
amma saboda rumfa 5 ƙuri'a 3,000 duk sojojin da kake tunani a Najeriya an kawo su da sababbin motoci kun gan su duka ma da bidiyo sun suna da hotunan su. 'Yan sanda an ɗauko su daga Abuja, Gombe, Kano, Katsina, Sokoto da Zaria. Cyclone tana nan zai nuna maka lokacin da aka kira su kan zaben ɗan jiha ba ma na tarayya ba. Rukuna guda 5, ƙuri'a 300. Kuma idan za ka tuna tun lokacin da aka ce an sa ranar zaɓe a wannan yanki